Jama'a, salamu alaikum. Suna na Ladi Muhammad Binti Taraba. Mai faɗakarwa a harkar wasan Hausa. To, jama'a, mutanen Zamfara, ga dama fa ta zo mana fa, wadda kuma ba za mu bar ta ba a rayuwar mu. Kuma abin da dama muke so kenan, ci gaba muke so dama a ko'ina, to mun samu ci gaba a Zamfara. Mata wayanda ba su da cikakken jari a rayuwarsu suna zaune kuma a gidan mazajensu, za a ba ku jari da za ku dinga juyawa. Saboda menene? Ba don komai ba, saboda kar ku zo ku dinga kawo mazajenku yan korafe-korafe, ku zai ba da jari kyauta kowace ce ta dinga yin sana'a. Sannan kuma baya da wannan, dukkan wata mace da ta san ba ta da ilimi to ya gina makarantu, kuma an sa mata na aure za su dinga koya wa mata karatun Kur'ani, hadisi, Ishmawi, kai ba duk littattafan da ba za a koya ba. Sannan kuma akwai kuma karatun boko shi ma wanda zai a koya, to duk mata ne wannan a matsayin bangaren mata kenan. Idan mazan ne ma su ma haka, wanda bai da ilimi ko yana da ilimi, akwai na ƙara ilimi, akwai kuma wanda ba ta da ilimi, shi ma an buɗe su kuma ɓangaren maza kenan, maza ne za su dinga koyawa. Kuma wannan abu da nake gaya muku, ba wai ina gaya muku don ku fidda kuɗin ku bane ba, a'a, shi ya ɗauki nauyin komai zai yi, komai kyauta zai yi. Da fatan cewar Ubangiji Allah ya taya shi riko. 4 ɗin nan shekara 8, insha Allahumma rabbi, Dr. Bello Matawallan Maradu, in Allah ya yarda, 4 × 4 = 8 kenan ko? In Allah ya yarda sai kayi 4 + 4 ɗin nan.